wa'annan sai ka ga tsohuwa ta da yake kai wayo ni kai ne Allah ta ni za ya kashe mu na rancin Allah wa'annan talakawa da ke jikin Arifor man general jikin Arifor ba mu bukatar gida ko dai gaba da bayan ta a share hiyar kare 10 ko kare 15 kin nan in ma a saida mu talakawa jikin Arifor kawai mace to fa wata sabuwa rikici na shirin ɓarkewa a tsakanin matasan Nijar wato duba da abin da yake faruwa a wannan 'yan tsakani na kai hari a wannan guri na kusa da filin jirgin sama. Idan ba ku manta ba a kwanakin baya kaɗan da suka wuce ne gwamnatin Nijar ta ba da umarnin a rushe wasu gidaje da suke kusa da filin jirgi sakamakon wannan yanki yana daga cikin inda 'yan ta'adda suke jin daɗin kawo hare-hare wato a nan ƙasar Nijar. Wannan hare-hare da aka kawo na 'yan kwanakin nan ya tado da abin da ya faru a kwanakin baya lokacin da aka zo ana rushe-rushe a wannan yanki inda talakawa suka zo suka nuna damuwarsu na cewa su ba wai damuwarsu tashinsu a wannan guri ba, in ma za a tashe su to yana da kyau a ba su dogon lokaci sannan kuma a biya su diyyan wato gidajensu da suka mallaka a wannan yanki. Wasu kuma suna ganin ba wannan ba ne ra'ayinsu, su ma suna da irin ra'ayinsu wanda suke faɗa a kan wannan al'amari. To harin da aka kawo a 'yan kwanakin nan ya ƙara dawo da wannan magana ta dawo sabuwa inda wasu suke goyon bayan maza-maza lallai a je a ci gaba da rushe wannan gurare kuma duk wani mataki da ya kamata a ɗauka ko a biya su diyya ko kar a biya su to duk ya yi daidai sakamakon wai a wannan guri an samu wasu gidaje wanda aka yi amfani da su wajen wato ya zama mafaka ga su wa'innan 'yan ta'adda har ma an samu kayayyakin 'yan ta'adda da ta'addanci a wannan gidajen an ɓoye a wannan gidajen kamar yadda in kun biyo mu cikin wannan bidiyo duka za mu nuna muku irin abin da yake faruwa. To don haka ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ji da gani yanda kowa yake faɗin irin nashi ra'ayin. Wasu suna ganin cewa daidai ne a rushe wannan gidajen ko da ba a biya diyya ba, wasu kuma suna ganin ba daidai ba ne lallai a biya mutane haƙƙinsu, wasu kuma suna ganin a biya mutane haƙƙinsu kuma tabbas a rushe wannan gurin batun kar a rushe bai taso ba sakamakon wannan guri ba ma harin da ya gabata a ranar 18 ga wannan wata ba kafin nan ma wata 6 suka wuce an yi amfani da wannan guri an kawo hari. To wannan matsalar kaɗai ta kai a rusa wannan guri duk wani fili da ya kamata a bayar wato wadatacce a wannan gurin ta yadda jami'ai za su fi jin daɗin yin aikinsu a wannan yanki to duk abin da ya kamata a yi a wannan gurin domin taimakawa jami'ai to ya kamata a yi. To hakan ya sa dai an samu saɓanin magana inda kowa ke faɗin ra'ayinshi. Don haka ku biyo mu cikin wannan labari domin ji da gani yadda ta kaya. Muna muku fatan alkhairi ku mana liking ku mana sharing ɗin wannan bidiyo domin ci gaba da kawo muku update masu zafi da sun zo. Allah ta ni za ya kashe mu na rancin Allah wa'annan talakawa da ke jikin Arifor man general jikin Arifor ba mu bukatar gida ko dai gaba da bayan ta a share hiyar kare 10 ko kare 15 kin nan in ma a saida mu talakawa jikin Arifor kawai mace a ashe 'yan ta'adda ne sun game kai da 'yan ta'adda tsakaninku da Allah yanzu gidan da aka tarra mota takasiman da makamai da bindigogi da komi jikin Arifor na yanzu ko kyauta mu kanku duk wani gida sai NSP da mun yi kira gare ku muka ce a taimaka a gyara ma talakawan nan saboda a ba su wurin kwana kar ku ba kowa wurin kwana tunda mun tabbata mana kai ne saboda yan tseren kasu ba suke ba kasan mu ta rushe ko to na rantsi da Allah igiyan nan da suka doka su sha ta kawai yan fuwa yan tire su sha igiyan nan a ci gaba da rushe gidajen nan jikin Arifor sai kaga tsawa ta da gidan wayo ta kanta Allah saboda jika 100 ne ta yi wannan abu ba sama ga jika 100 suke ba da gidajen sa ajiye makamai a dan an ta'adda su samu lokaci su zo su kai hari a Arifor dan an rena muna walo a sha igiyan nan kawai la fami ko fartaje general muna tare da kai gwamnatin jihar Yamai
muna tare da kai yan garan na fayan feti a ci gaba da rushe gidajen talakawa nan gwamnan jiha. Na rantsi da Allah duk wanda ke yin Nijar muna yin shi, duk wanda bai yin Nijar ashe muna ya kai ne sai kaga an da yake kai wahallati jama'a. Ai cani ya cuce su, cani bai cuce ku ba, wallahi cani bai cuce ku ba. Ashe sai na bai san hango abin da suka hango ne suka rushe nan. A ci gaba da bincike gidajensu, kuma duk wani gida na jikin Arifor a rushe shi, kuma ba mu bukata a doki dukiyar kasa a sake ba su gina gidaje yanda suka tai suka gina wa ta su je su yi kokari su gina wannan. Ba ruwan mu tunda mun nura abin kamar akwai ma an rena mana wayo na ranta Allah, wani abin ka ganshi hankali ba zai doka ba. Dama ni na gaya muku tun can kwanaki lokacin da abin da ya faru, na yi bidiyo na ci wa'annan matan da suka hito suna kuwa jikin Arifor lokacin da ake rushe-rushen nan. Na gaya muku dama ba dan Allah ne suke yi ba, suna yi ne don wani yan tere, kuma duk zallansu yan siyasa na, yaran yan siyasa na. Wa'annan gidaje a bar su, sun san duk mutsayar da take faruwa sun sani. A ci gaba da aje makamai ana kai hari Arifor. Mu dama in muka yi magana muna tsayawa ne mu hanga da nesa, muka ce ka gwamnati ta tausaya mu, ku wasu daga cikin ku yan Nijar ku kuka hito kuna zagin iyayenmu. To yanzu a gari ya waya, kun ga magana da abin da muke gudu ga yanan ya tabbata. General muna tare da kai, a ci gaba da rushe gidajen na jikin Arifor. Arifor gaba da bayanta bai kamata ba ma a ce akwai wani gida fiye da kilomitar 500. Kenan da Allah sai ya nasfe a yi wanga abu talakawan nan gida na jikin Arifor. Allah sa a ce kai kashe wanga abu talauci, a rushe gidan ka a bashi wurin kwana kuma ya bar kasai. In ta mai zahi ya bar kasa, kuma duk wanda zai daga muku murya ku ci uwa shi. Babu abin da za a yi, kuke da mulki, babu abin da za a yi. Dama da zallan su yan sai ba zumu, wallahi da zallan su yan sai ba zumu. Yan ta'adda kawai yan fuware, kuna cin mutuncin Nijar, kuna cin mutuncin ƙasa mai mutunci kamar Nijar. Sai an yi magana ku ce mutane sun yi ba daidai ba, mutane na wulakanta talaka. To talaka dole a wulakanta tun da ya zama na aiki. Me ya riba su? Dama kwangila ce suka ɗauko to don ka a yi rushe-rushen na a ci gaba da tara makamai cikin wa'annan gidajen da jikin Arifor. Abin ba haka bane ba. Allah ya samu da ciki. Wato jama'a, mutanen arewacin Najeriya sun fara nasara akan Dauda Kahutu Rarara. Akwai wata kalma da mutane suka jefe shi da ita wanda bai ji daɗin ta ba ko kaɗan. Shine kalmar jahilci. Hakikanin gaskiya wannan kalmar da aka jefi Dauda Kahutu Rarara ba ta mai daɗi ba ko kaɗan. Wannan dalilin ne yasa aka hango Dauda Kahutu Rarara tare da almajirai a zaune, ya ɗauko allo yana rubutu har yana yin karatu. Yana so ya nuna wa duniya shi fa ba jahili ba ne. To Alhaji Dauda Kahutu Rarara, bari mu gaya ma gaskiya. Dauda Kahutu Rarara, kai mai karatu ne ba mai ilimi ba ne. Karatunka ba shi da bambanci da karatun Shekau, karatun Bello Turji da su mai tatsi ne. Bello Turji zai iya zama kamar yadda ka zauna a nan wannan bidiyon. Ka ɗauko rubutu, ka ɗauko allo, kake rubutu sannan kuma ka karanta. Bello Turji zai iya wannan. Shekau zai iya ɗauko allo ya yi rubutu sannan ya karanta. Mai tatsi ne zai iya ɗauko allo ya yi rubutu sannan ya karanta. Amma kuma me suke aikatawa? Sun aikata ta'addanci. Ba ka da bambanci da su. Akwai mai ilimi, akwai mai karatu. To kai karatu gare ka ba ilimi ba. Domin in har kana da ilimi, to dole ka yi aiki da shi. Malam Dauda Kahutu Rarara, ya kamata a ce da ka ɗauko allon ko ka ɗauko ƙur'ani za ka yi karatu, a ce ka buɗe wasu surori da Allah yake siffanta alamomin munafukai. Ba mamaki da wasu abubuwan baka zo kana yi wa al'ummar arewacin Najeriya ba. Hakika Dauda Kahutu Rarara, kai makarancin alƙur'ani ne wanda al'umma sun shaida ka sauke ƙur'ani. Amma kuma saukar ƙur'ani da kai bata hana ka aikata wasu abubuwa na jahilai ba. Hakikanin gaskiya kana da karatu, amma ba shi yake nuna cewar kana da ilimi ba. Ilimi daban, karatu daban. Domin amfanin ilimi aiki da shi. Bari in baka wasu ayoyi da Allah ya siffanta munafukai a ciki, wanda ba mamaki in ka je ka karanta ka rage wasu abubuwan
da kake yi. Cikin suratul Baqara aya ta 8 zuwa ta 20 Allah ya siffanta alamomin munafukai. Cikin suratul Nisa'i aya ta 142, aya ta 145, aya ta 146 duka Allah ya siffanta alamomin munafukai a cikinsu. Da zaka ji da sauran ayoyi da Allah ya siffanta alamomin munafukai, da za ka ringa karanta irin wa'annan, da ba mamaki wasu abubuwan ka ringa rage su, ko kuma ka ringa rage jawa iyayenka zagi da cin mutunci. Da haka nasiha zan ƙara ma a cikin wannan bidiyon Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Magana ta gaskiya, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Wannan ita ce nasiha ta ƙarshe a gare. To wannan shine kamar yadda muka yi muku bayani kaɗan daga irin tattaunawar da ake yi game da rushe-rushen gidaje. Bidiyoyin suna da yawa, ba ma son bidiyon ya tsawaita ne, shi yasa ba mu kawo muku sauran ba, inda kowa yake faɗin ra'ayin shi. Da haka ba za mu tsawaita a wannan ɓangaren ba. Za mu dawo kuma akan maganar Rarara. Da yawa mutane suna ganin kamar cewa Rarara wannan fitowa da ya yi ya sa aka haska sa a social media saboda yaudara, aka nemo wasu alluna wato na wasu daga cikin almajirai wanda aka je aka yi musu rubutu a jiki, aka jingine, ya ɗan taro wasu yara a kusa da shi, inda har na ga wani babba ƙwaya ɗaya, ko kuma shi aka ba kwangilan kawo allunan ne tare da kwangilan rubutun, Allah shi ne masani. Sai aka ɗan hasko Raran da wani ɗan ƙaramin allo a hannun shi yana rubutu, wanda rubutun ga nan duk cuwa-cuwa, rubutu ne mara kyau, kuma saboda tsantsan ha'inci da zamba da kuma ci da addini, sai aka kasa hasko rubutun yanda zai fita tas, yadda kowa zai iya karanta rubutun a ga me yake rubutawa. Sai aka ɗauki rubutun ta yadda za ka hangen shi dai nesa dai gashi ana ganin rubutun, amma ba zai karantu yadda ya kamata ba. To abin da muke so mu ƙara faɗakar da ku a nan shi ne, wannan abin da ya yi shi ne ka ƙara tabbatar wa duniya cewa Rara jahili ne, ƙaton jahili. Wato duk wanda za ka ji ya ce mun yarda Rara yana da ilimi, to alama ne cewa shi ma jahili ne ta wannan ɓangare da ya shafi karatun Alƙur'ani ɗin. Amma duk wanda yake a layin karatun Alƙur'ani, ba ma sai wanda ya samu karatun Alƙur'ani ake magana ba, wanda ya je makaranta ya shiga hanyar ma'ana ya fara karatu, in dai ya fahimci ya tsarin karatun Ƙur'ani yake, ya tsarin karatun tsangaya yake, to ya san cewa Rara jahili ne. Da gaske an kai shi makarantar allo, amma bai yi karatun ba, ya tafi abinsa, ya fara waƙe-waƙe. Domin na farko tun a gurin rubutunsa za ku gane cewa jahili ne. Masu ganin cewa Rara ya haddace Ƙur'ani ko kuma yanzu da ya zo yana wannan rubutun, wasu suna tunanin a'a wani abu yake rubuta sosai, rubutu yake yi da ka, irin wato ya haddace Ƙur'ani. To duka wannan dabara ce, hikima ce, ƙarya ne, duka zamba ce. Kuma da ya sake ya hasko rubutun sosai an gani, da kun sha mamaki. Za ku ga yadda shirme yake a cikin rubutun, ba a yin shi daidai. Wannan kenan. Sannan shi kanshi abin da ya zo yana rubutawan, shi fa mawaƙi ne, kuma ya san zai zo social media ya yi wannan abun ne. Allah kaɗai ya san irin laɓewan da ya yi, ya ɗan samu wani guri inda ya ta maimaita wanda zai zo ya wannan abun da shi. To a hakan ma da an hasko gurin da kyau, da kun tabbatar da abin da nake gaya muku, irin kwamacalar da za a samu a wannan guri. Da haka Rarara da kuke ganinsa ba mahaddacin Ƙur'ani ba ne. Ba wai maganar hadda ake magana ba, iya karatun Ƙur'anin ma bai yi ba, bai iya ba. Shi a karan kansa ya san ba mahaddaci ba ne, kuma bai san, wato ba wai bai san shi bai iya karatun Ƙur'ani ba ne, shaƙiyanci ne kawai, bushewan ido ne kawai, tsaurin ido ne kawai na idan mutum ya zama fajiri, wato wanda baya tsoron Allah, zai mursisi da ido ya riƙa aikata abubuwa sannan ya raina wa duniya hankali. Wannan shi ne, kamar yadda yanzu yake murje ido, ya tabbatar cewa abubuwan da yake zagin mutane a kansu game da matsalar tsaro, cewa akwai tsaro,
cewa kaza kaza da Davido ya faɗa yayi kuskure yayi laifi har yake zagin shi yayi kaza kaza, duka abubuwa ne wanda ya sanya son zuciya kuma ƙarya yake abun ba har zuciyan shi bane. To haka ta maganar Alƙur'ani, abin da yanzu ya zo yana yi ɗin nan har a zuciyar shi ya san cewa shi jahili ne kuma bai haddace Ƙur'ani ba kuma bai iya karatun Ƙur'ani ba, bai iya rubutun Ƙur'ani ba, kai bai san komai a Ƙur'ani ba. Amma menene, jahilai wanda ba su je makarantar allo ba, wanda ba su san me tsarin Ƙur'ani ba, za su ɗauka da gaske ɗin ya san Alƙur'ani ya kuma wato fahimci Alƙur'ani. Hakan sai ya ƙara jawo masa wani kasuwanci saboda shi yanzu komai ya mai da shi kasuwanci. Sai ya ƙara jawo masa kasuwanci. Wasu 'yan siyasan sai su riƙa masa kallon kamar ya san wani abu, shi kenan sai ya ci gaba da ci da addini kamar yadda wato ya saba. Misali, duk wanda yake ya yi karatun boko ya shiga aji daga firamare, sakandire har izuwa jami'a, to duk wanda yake a wannan layin ya fahimci kuma yadda tsarin yake, to ya san cewa misali yanzu abin da Davido ya ce masa na cewa shi jahili sai ya je yana rubuta masa wato my wife ko my wife ne ko menene is NCE, to tun a nan ya san cewa wannan jaki ne. Wato ya rubuta abin da kwata-kwata a tsarin wato sentence na Turanci kwata-kwata wanda ba daidai ba, bai hau kan hanya ba. Sannan kuma hakan dai yana ƙara tabbatar da jahilcinsa saboda wannan rubutun ba shi zai nuna cewa to ai shi kenan ka yi ilimi ba. In dai ba ka yi abu ba kawai ba ka yi ba, ba ka san shi ba. Sannan idan ana maganar ilimi, NCE da ta zama ruwan dare, to shi kenan an yadda in ka yi karatun firamare, sakandire NCE mai kyau, alhamdulillah masha Allah a ce alhamdulillah, amma ba a ɗauke ka a matsayin wani gingimemen malami ko wata tsiya ba a ɓangaren bokon ma kenan. To in ka yi da kyau ma kenan shine har a ma ɗan kalle ka ɗin. To amma sai ya zo ya yi wani rubutu wanda tun a nan gurin da yake ƙoƙarin ya yi abin da bai iya ba, to tun a nan ma kun ga shi ma ya ƙara bayyana jahilcinsa. To irin abin da ya zo ya yi da aka ce shi jahili ne a ɓangaren wato boko ɗin kuma ya ƙara nuna jahilcin shi a gurin garin kare kanshi, to irin wannan abun ya zo ya ƙara yi ɓangaren Ƙur'ani, wanda ya yi a ɓangaren Ƙur'ani ma ya fi muni sama da wanda ya yi a ɓangaren wato boko ɗin. Wanda suke boko suka bi hanyar boko suka fahimce shi sun san me nake nufi. To haka nan wanda suke ɓangaren Alƙur'ani ɗin suka san Alƙur'ani ɗin sun gane me nake nufi. Da haka masu ci da addinin Ubangiji Allah ya mana maganin su, Allah ya ƙara tura mana asirin su. Muna muku fatan alkhairi.